Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yau insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu karatunmu akan kalmomi da ake yawan amfani da su yau da gobe, musamman ga duk mai son koyon larabci. Ya kamata a ce wa'innan kalmomin ya haddace su kuma ya kiyaye su akan shi, domin suna da matuƙar muhimmanci. Kusan kullum sai ka yi amfani da wannan kalmomin. Idan baka yi amfani da su duka ba, za ka yi amfani da wasu daga cikin kalmomin. To yana da kyau ka san su da larabci, kuma ka san yadda ake kiran su, kuma ka sa su a kanka domin za su yi maka amfani insha Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allahu ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka na koyon Hausa da Larabci. Insha Allahu yau muna da kalmomi guda 10 wanda za mu faɗe su, wanda 'yan uwa za su kiyaye su domin ka sa su a ƙwaƙwalwarka, domin ganin ka iya. Nan gaba kaɗan za mu ringa sentence da su, za mu ringa haɗa jimloli da su mu ga insha Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko akwai kalmar ɗa'amun. Ɗa'amun, menene ɗa'amun? Aka ce ɗa'amun ana nufin abinci. Abinci shine ɗa'amun. Sannan akwai kuma ma'un. Ma'un shine ruwa. Ma'un shine ruwa. Yawwa. Sannan kuma akwai hatifun. Hatifun shine waya, ko ita ce waya. Aka ce hatif, waya kenan. Hatifun, waya. Sannan akwai baitun. Baitun, gida. Sannan akwai malun. Malun, dukiya ko kuɗi. Shine malun, dukiya ko kuɗi. Sannan akwai gurfatun. Akwai gurfatun, ɗaki. Gurfatun, ɗaki. Ɗaki shine gurfa. Sannan akwai ilmun. Ilmun shine me? Ilimi. Ilimi shine ilmun. Sannan akwai sadiqun. Sadiqun, aboki kenan, shine sadiqun, aboki. Sannan akwai sadiqatun, abokiya ta mace kenan. Sadiqun namiji, sadiqatun ta mace, abokiya ta mace. Sannan sai sayyara. Sayyara, mota. Sayyara, mota. To kaga inda za ka ɗauki wannan kalmomin ɗaya bayan ɗaya, za ka iya haɗa sentence da su da kanka. Sai ka ce ɗa'amun, sai ka ce ɗa'ami, abinci na kenan. Ko ma'i, ruwa na. Hatifi, wayata. Baiti, gidana. Mali, dukiyata. Gurfati, ɗakina. Ilimi, ilimina ne. Sadiqi, abokina. Sadiqati, abokiyata ko ƙawata. Sayyarati, motata. Insha Allahu za mu tsaya a nan gurin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.